الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم جماعة المسلمين والاستهلال تعالى هذا ما بوتا جريدو سورا مؤلنا يتعرض سؤال. السلام عليكم. الحمد لله دليل كرم وانا كارو saboda murna da muka yi muke ciki murnan maulidi shehu Ibrahim radiyallahu anhu, yasa muka kira wannan taro don mu gode wa waɗanda suka taimaka mana cikin harkar taron maulidi ɗin, taron murnan haihuwan shehu Ibrahim, wanda ba ɗan Najeriya ba ne, mutumin Senegal ne. Ba Najeriya aka haife shi, ba Senegal aka haife shi, amma kowane gari inda duk mutanen da suke aka suke yin wannan murna. Kusan kai zamanin shekarun kusa ne, shekara 100 kenan yanzu da 17, shekara 117 tarihin wannan aihuwa. To da yake wato rayuwarsa ta ba mu alheri mai yawa, shi za mu gode wa Allah kullum, muna tunawa mu gode wa Allah da samuwarsa a cikinmu. Wani muna godiya wa dukkan mutane da suka taimaka mana cikin wannan harka, da suka zo daga ƙasashen waje, jama'anmu na Kaula, ƴaƴan shehu da jikokinsa, maza da mata, da waɗanda suka zo daga Morocco, jikokinsa da Tijani, da jikokinsa na Algeria, da manyan malamai mukaddamai na Misra, na Sudan, da na Amerika, da na makwabta su Nijer da Kamaru da sauran wurare duka. Muna yi musu godiya, Allah ya saka musu da alheri, kuma waɗansu abubuwa da suka faru a cikin taron, wanda ba a rasawa, idan Allah ya sa wani daga ciki ya ci ciwo, muna gaishe shi, mata Allah mayar masa da lafiyarsa. Idan an samu wani kuma wanda ya rasu, Allah ji kansa. Kuma jama'anmu gaba ɗaya, Allah ba da hakuri, Allah mai maimaita mana wannan taro na alheri. Mutum bai san karama ba, karama waliyi ba, ya duba taron da aka yi a Abujan nan zai gane karama waliyi. Shi Ibrahim radiyallahu anhu waliyin Allah ne, duk wanda ya gode wa Allah saboda samuwarsa ake gashi ma ya zama wani abu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan abubuwa da suka faru kuma ya kamata a yafe wa juna, mu dai ba mu yi niyyan ɓata wa kowa ba, ba mu yi niyyan ku ɓatawa da kowa ba. Waɗansu daga cikin manya da suke yi wani abu, to wannan ba abun zargi ba ne. Kowa ma haka yake, ko ni haka nake, ko kuma haka kuke. Misalin ina da ƴan uwana guda biyu, mutanen kirki, mutanen gaskiya, duk ina tare da su biyun nan, amma ɗaya yana da kuɗi yana taimako na, ɗaya kuma bai da kuɗi ba zai taimake ni. To idan hidimarsu ta tashi, wanne ne za a gani na yi kane kane? Kowanku ai gaskiya ya sani, kowanku ya sani ai mai kuɗi ne za ka taimakawa ko? Shi ɗayan kan sai dai ka ba shi hakuri, ka haɗa shi da Allah, ka ce Allah ne bai kaddara ba, Allah ne bai yi ba. Musamman in sun sa biki ranar wannan, dukkan su sa biki ranar Asabar, tsakanin kuma garurukan da Niza, ita ce sai yi hakuri don Allah mai da shi gobe Ladi. Yau ni na riga na gama shi na ba zan canja ba, ɗayan ma ka roƙe shi ka mai da shi Ladi, ya ni na riga na gama shi na ba zan canja ba. Zai zama ranar kawai za a je, ina suke tsammanin zan je, kai ma haka. Wajen mai kuɗin nan zai je mana, shi ko wanda ba da kuɗi zan ba shi hakuri. Saboda haka babu wani abin zargi a ciki. An yi taron, da mun shirya ne mu yi taron guda ɗaya, to sai ta sai tarkara ma Shehu Ibrahim ta ce bana dai taron har guda biyu dole za a yi, ba guda ɗaya ba, dole a yi wani a Kaduna, dole a yi wani a Abuja. Karama ce ta za a kai haka. Saboda haka da waɗanda suka je Abuja, da waɗanda suka je Kaduna, duk mutane shehu ne, kuma soyayyar shehu ce ta tara mu. Kuma babu wani abin zargi cikin wannan harkoki, domin ainihin taron na maulidin bai daga cikin wani rukuni da rukunonin rigar Tijaniya. Rigar Tijaniya tana da sharuɗanta,
babu wani cikin sharuɗan ta zuwa maulidi shi Ibrahim miliyan fiye ya kare sharadi kuma ba lazimi ba ne ba wazifa ce ba ba suke yin juma'a ba wanda suna tijaniya alhamdulillah mun gode wa Allah da aka yi taron lafiya aka gama lafiya aka koma gida lafiya daga Abuja da Kaduna duka duka taron mu ne taron mutane mu ne gaba da abu ɗaya ne ya tara mu mun yi murna mun gode musu mun gode wa mai girma shugaban kasa wanda ya ba mu wakilinsa ministan ilimi mun gode Allah ya saka masa da alheri Allah ya biya bukatu mun gode wa gwamnan Kaduna ya yi kokari ya sa hannun taimako duk wanda ya sa wani hannun taimako muna masa godiya Allah ya saka masa da alheri ba mu da ikon ambace duka ɗaya amma dai muna musu godiya mun gode wa Senator Kwankwaso ya zo ya karrama mu a cikin taron mun gode masa haka kuma mini haka ba kuma Senator Shehu Sani na Kaduna ya tsaya kwarai da gaske ya taimaka maka haka kuma waɗanda suka tsaya ne suka taimaka aka taimake su mun gode wa Allah shanin nan namu ba wai shani ne na sauki ba bai da sauki shani ne muhimmin gaskiya shani tijaniya wani abu ne wanda ya fito daga fadan Allah yana kudura da ya zo su shiga cikin halitta sai da aka rarrage wanda zai dace da haduwa da halittan a zama lafiya da aka rarrage sai aka koyi wa annabi sallallahu alaihi wasallam sauran kudura ce ba amma da ke tsohanon sa ta juye aka mai da sunanta mu'ujiza ba kudura ba mu'ujiza to ya raba yan uwansa annabawa to daga yadda yake Allah ba annabawa kadai yake nufi da adalikaransa ba sai sauran kudura din wanda aka canja mata mu'ujiza sai ta saura sauran kuma sai ya zama bayan an sai zai daɗe sai waliyai ne za su iya ɗauka sai shi da jani ya karɓa ya raba yan uwansa sai ta juya ta zama karama ba mu'jiza ba karama yau karama shi kenan aka sake daidaitawa yadda za ta zama gama gari to abin da ya sauran sai aka ba shi Ibrahim aka ce sunansa Faiza ba karama ba mu'jiza ba Faiza to duk gaba ɗaya gudun Allah ce take tafiya da su kamar dai wani misali injin lantarki na yan kaza baki ɗaya akwai waɗansu wurare wanda an hana a yi gini saboda zafin injin zafin igiyoyin lantarkin ba za su bari a yi gini a wurin ba idan lantarki ya fito dole sai ya bi ta wani wuri an rarrage karfinsa a ce migiwat kaza migiwat ko an sake shi ko ya ne sannan akwai wa kamfanoni manyan kamfanoni akwai wa kamfanonin kiran karfe tukuna su za a fara ba har a dawo manyan kamfanoni har a dawo manyan gidaje har a dawo masu daukan kwai biyar kwai shida ko kwai uku ma ko kwai daya abin da yake kan kwai guda ɗaya ne nan karfe nan da karina da za ka fasa kwai din ka bar sauran in ka kama sauran ka rike me zai faru mutuwa a to wucin injin din zai wuce mutuwa ne cajen indi din in aka kama ka zai wuce mutuwa ne saboda haka shanin namu na Allah ne ba wanda za a rena a ciki duk gama ke rena Allah dan nana ta daga Allah yake yana kudura daga annabi yake bayan yayi sanyi sai yayi sanyi yayi sauki ya zo mu'jiza daga shehu tijjani yake bayan yayi sanyi yayi sauki aka kira shi karama daga nan yake kuma da ya je wajen Ibrahim sai aka mai da shi gama gari shi ne Faiza wato malle kenan ya zama kowane wuri alhamdulillah mun gode wa Allah ya ba mu wannan alheri ya ba mu annabi ya ba mu musulunci har roza ya ba mu alqur'ani mun gode wa Allah da ya ba mu shehu tijjani ya ba mu dariqa hannunsa ya ba mu salatul fati mun gode wa Allah da ya ba mu shehu Ibrahim ya ba mu azkari hannunsa ya ba mu jangurantaka da kowa ta musulunci na mutuwa Allah mai da mutanen mu lafiya bakin mu Allah mai da su lafiya musamman ta tawagar Senegal tawagar mu na
na Kaduna ko ma kallawo akwai wadanda suke ga kamar an samu baraka wannan karo kasancewar an ga taron lokaci guda rana guda a garuruwa daban-daban guda biyu me za ka gaya ma irin wadannan mutane ai na riga na gaya musu kasitar karamar shehu ce take bana ba a wuri ɗaya za a yi ba sai a gari biyu ko ba a jariya da ita yadda karamar ta so duka haka za a yi ta ce lalle ne a yi maulidin Abuja lalle ne a yi maulidin a Kaduna amma kuma rana ɗaya an ba ma rabuwa abin da ya damu da kowa cikin tijaniya lazimi to zuwa da cikin juma ba abin da aka karya ciki akwai sharuɗa ba wani abin da aka karya ciki dukkan al'umma ce guda ɗaya al'umma Allah bayinsa ne al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al'umma sa ce al'umma shi tijani mun muridansa ne a dariƙa al'umma shi bura mun muridansa ne wajen fayyaza ba yadda za a yi mun muridansa ba ma rabuwa. Tabbakallawa an yi addu'o'i domin zaman lafiya ya jawo tunanin a yi addu'o'i na zaman lafiya a wannan lokaci saboda ba saba ganin yawanci ana yi haka ta wurin shi bayan muka sa a ciki saboda ƙasar tamu tana buƙatar addu'a bana fiye da kowane lokaci ta ai babu boko haramu babu kinnafi babu yaƙi tsakanin manoma da makiyaya babu satin shanu ko wani abu da buharin daji duka babu da saboda haka wannan abubuwa kun ba su da magani dukkansu sai Allah shi ne maganinsu Allah kuma ya gaya wa annabi ya gaya mana addu'a silahul mu'min wato addu'a ita ce makamin mu'min shi ya sa muka haɗa tun lokacin gayyata da muke yi muna ce bana abu biyu ne akwai maulidin shehu akwai kuma addu'a wa ƙasa na zaman lafiya irin wannan abu ya taɓa faruwa lokacin da muka shiga yakin basasa na Biafra akwai mutumin shehu surukinsa almajirinsa hadiminsa da ake kiransa Abdulmalik ambasado ne a Ingila a lokacin ya zo ya gaya wa gawan shi ne shugaban ƙasa wannan lokacin lallai ka kira mana shehu ran kawara ya zo ya mana addu'a saboda Allah ya yi mana wannan fitina na yakin nan sai kuma gawan ya kira shehu Ibrahim ya zo ya addu'a ya koma kamun kwana 40 cikin da sai yaki ya kare ka samu zaman lafiya da wani ya ji daɗi ya ce wannan mutum sai na ji har gida na yi masa godiya da wani ya ɗauki tawagarsa a cikinsu ma akwai shagari lokacin yana ministan kuɗi a cikin gwamnatin gwamnati muka je saura ni dai ta bangare shi ne don in taya shi karɓan baki muka je ya je aka karrama shi ga wani lokacin da za mu tafi airport karan ga wani ina cikin motar shehu ya zani a motarsa mu biyu a baya da wani babban alibansa a gaba ya ce in gaya wa ambasadon Najeriya tun da yake bai taɓa fita tariyan wani shugaban ƙasa ba ya fito tariyan ga wanne domin girmama Najeriya a gaya ba su ambasadon lokacin shi ne ba na taɓa a wale ba. Kamar kan kai wani magana da ya ja hankalin jama'a a wajen maganar da kai ne cewa mutane su yi kidacin zaɓe kuma a kasari mutanen mu ba sa yankan wannan kai ba sa ba yanzu ma ba zan ƙare magana na ba sai na ce dukkan mutanen mu a fito a yanki katin zaɓe ko shi yana da wani tunanin wani gudumawa da mutanen su yi za su bayani a lokacin zaɓe bai zuwa to ai kasar su ne sannan na ai ta musulmi ne da wanda ba musulmi ba wa zai yi yada haƙƙinsa ba wani ba zai yi yada haƙƙinsa ba tun da abin yawan yakin da yar takarda ce yar karama ba da makami ba ai ya yi sauƙi ka je ma ƙuri'ar ka zaɓi wanda zai mallake ka wanda kake ganin alamar zai biya maka bukata a zaman ka na ɗan ƙasa wai yan siyasa waɗansu suna ce wai ƙuri'ar ka yankin ka ko ni ina cewa haka ne ke faɗa ba ni ba ɗan siyasa ba ne amma abin da nake cewa ƙuri'ar ka makamin ka ka ba wukar ka ka ba wanda zai yanka ka ko wanda zai yanka maka masoyinka wanda yake son ka zai yanka maka in ka bashi kuriya magiyinka ko kuma masoyinka na soya idan ka bashi wannan kuriyar to soya ka zai yi kuma ya yanka ka saboda kuma ka san fiskokin mutane tun da wuri ka san fiskokin mutane ka san masoyinka ka san magiyinka yanzu nan dukkan Najeriya mun san masoyan mun san makiyan mun san suna yi sai lokacin gure ta yi sai mu yi abun mu kuma kan lawa kashe wani darasi kuma za su kula daga irin wannan taruka da ake yi wata akwai shawara da za ta wani irin taruka da ake yi dai
wato jama'a su san akwai karama din nan gaskiya ne waje suna da karama in ba haka ba wani kudi ne zai tare jama'an nan da ka gani a Abuja na taron Sheikh Ibrahim wani kudi ne zai tare wannan gwamnati ba za ta iya tare wannan ba domin ita duk abin da za ta yi da kudi ne take yi dole sai an ba da ticket dole sai an ba da guzuri dole sai an ba da masauki dole sai an ba da kudin guzurin komawa to wayannan taro wane ne zai iya biya musu wannan bukata ba zai yiwu ba in ba karama ba amma karama ita ta dauko su daga gidajen su ita ta kawo su wurin taro ita kuma za ta maida su kowa yana cikin jin daɗi ba tare da an ba shi wani kudi ba Allah makalla za mu so ka mana jan hankali musamman ga shugabanni to irin halin da ake ciki na matsatsin rayuwa a kasan nan da kuma jan hankali ga su jama'ar kasa wajen taimakekeniya wa masu karamin karfi ya ku ji shugabannin kasa ku ji tausayin kasa kun yi alkawari abin da ake kiransa siyasa tukuna ma da dan Hausawa wato wani abu ne ya gagari jan kasa ba za su iya alheri suke nema ya gagare su ba za su iya kawowa ba sai dai gwamnati za ta iya kawo wani abu kuma yana nan sharri ne ba za su iya turewa kansu ba sai gwamnati za ta iya turewa a cikin haka sai waɗansu mazaje sai suka yi tamara suka zo suka zauna a gaban mutane suka yi shela ya jama'a alherin nan da kuke nema wanda ba za ku iya kawo wa kanku ba ta wani hanyar gayya ko hanyar kudi ko hanyar karfi sai gwamnati to ku zabe ni na zama gwamnati zan kawo muku irin alherin komai ne zan za akwai sharrin da kuke tsoro wanda ba za ku iya ture wa kanku ba kudi ba zai ture ba gayya ba za ta ture ba sai gwamnati to ku zabe ni in na zama gwamnati zan ture muku wannan sharrin to shi ne ake yi alkawari da su wanda sai musu alkawari shekara biyu wani wuri shekara biyar sai ka kamo lodayin ka shin ka kawo mana alherin da ka yi alkawari ka ture mana sharrin da ka yi alkawarin turewa to in ka yi haka ka yi siyasa wanda za ta baka farin jini maza maza a sake neman zaɓen ka saboda haka muna kiran shugabanni su tausaya jama'a ana cikin halin matsuwa a cikin wannan lokaci a tausaya wa jama'a masu hannu da shuri su kuma su taimaka wa mutane gwargwadon ikonsu domin dama daga gwamnati sai masu hannu da shuri suke taimakawa ko kuma mun gode muku masu idar da labarai zuwa duniya a cikin labarin naku ne muke idar da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ku samu lada annabi na ce ballighu anni idar mini ku idar mini kuna da lada ci idar da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a baku nan malamai magada annabawa din muna godiya muna gode muku Allah ya saka ku da rai Allah ya kiyaye mana kasar mu Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali Allah ya yi dukkan bala'i a Najeriya Allah ya kawo dukkan alheri a Najeriya albarka da nufin da za ta fi sa mun gode muku salamu alaikum